Jama'a assalamu alaikum, sunana Ali Mustapha Sokoto daga nan sashen Hausa murar Amurka a Washington DC. Ina son shiga jerin gwanon sauran al'ummar musulmi na duniya wajen taya mu baki daya murnar shiga wannan sabon shekara. Kuma ina son ƙara ja mana hankali da mu rinka kula da wannan kalanda ta musulunci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a, sunana Jummai Ali. Ina wa masu kallon mu musulmi murnar shiga wannan sabuwar shekara. Allah ya tabbatar mana da alheri ya kuma kawo mana zaman lafiya. Sunana Salihu Garba daga nan muryar Amurka a birnin Washington DC. Ina yi wa 'yan uwa musulmi murnar shiga sabuwar shekara. Ubangiji Allah ya sa a wanye lafiya, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya da koshin lafiya. Allah kuma maimaita mana wannan shekara. Da fatan komai zai kasance lafiya da kowa da kowa. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da haka. Sunana Ladan Ibrahim Ayawa daga nan sashen Hausa na murya Amurka da ke birnin Washington DC. Ina ma 'yan uwa barka da sabuwar shekarar addinin musulunci, shekarar 1440. Ubangiji Allah maimaita mana ya ba mu albarkar da ke cikin ta. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Maryam Dauda, barka da sabuwar shekara. Jama'a assalamu alaikum, sunana Usman Ahmad daga nan sashen Hausa na murya Amurka. Ina taya daukacin musulman duniya murnar shiga sabuwar shekarar musulunci ta 1440 bayan hijira. Assalamu alaikum, sunana Baba Yakubu Maike. Muna muku barka da sabuwar shekara. Allah maimaita muna ya kai mu na badin badala. Jama'a assalamu alaikum, sunana Ibrahim Jarmai, barka da sabuwar shekara. Assalamu alaikum jama'a, sunana Daula Salim. Ina ma dukkan musulmai a faɗin duniya barka da sabuwar shekarar musulunci. Allah kuma ya ƙara maimaita mana. Jama'a assalamu alaikum, barkan mu da sabuwar shekarar addinin musulunci. Naku Yusuf Aliyu Harade. Jama'a assalamu alaikum, sunana Nazir Ahmad Hausawa, Ziriyams daga nan sashen Hausa na murya Amurka daga gundumar Columbia. Ina taya daukacin al'ummar musulmi barkanmu da sabuwar shekara. Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana tabbaɗin baɗaɗa a lafiya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Jama'a assalamu alaikum, sunana Safina Fisada Sudai. Ne muku barka da sabuwar shekarar musulunci. Sunana Hafiz Babale. Ina yawa 'yan uwa musulmi barka da shigowar sabuwar shekara ta 1440. Da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya kuma ya ba mu zaman lafiya. Jama'a assalamu alaikum, ni ne naku Abdulaziz Adili Turo daga nan sashen Hausa na murya Amurka. Muke muku barka da shiga sabuwar shekarar musulunci ta 1440 Hijiriya, tare da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya a duk faɗin duniya.